Da Allah ko ka san inda yan gidan nan suka je? Ba sa nan, sun je asibiti. Asibiti? Zuwa asibiti ya kama ni dole. Da alama ka haukace. A kowane irin yanayi, fuskar ki haske take fiye da na taurari. Na kasa bambanta tsakanin fushi, murmushi da dariya. Neman da wancan yake maki tamkar neman hawayen kifi ne a cikin ruwa. Kin san ba zai taba samu ba. Ya Allah na kyala gaya ne ya tafi haka. Wala ya ci wasa. Dole sai na dau mataki. Wai likitocin nan ka je gurin su? Naji. To me suka ce yana damu? Ta ba wani abu ne sosai ba. Kawai cewa hawan jinin ki ne tashi. Ni kana jikina na bari ba hawan jini bane. Ka gaya min gaskiya me yake damun ta, me kuke boye mana? Ni fa ba karamin yarinya bace. Zan iya ɗaukar kowace kalar kaddara. Kai ka gaya min abin da yake damun umma. Ciwon koda ne yake damun ta. Kai, dama yarinyar tana son gayan nan? Yaudara ta take yi? To yanzu a wannan hali da muke ciki ina za a samu kuɗi?